shan sa ba sai dawa duniya take horon wawa da kai ana kimantawa furjin da nayi rajina asali uwa da kunne ba shi ya san abun da ke raina ni da ban fito na furta ba wani ka ne lamura na tun da nayi baza ni so ma ba ni sai da ambaton makagina dalla wanda ke amincewa hikimar sadan na shaida ma dan adam ba za ya kirga ba zalali shi ya tsaye da sama ba ku gini shiki ya sanya ba ni aljani da bil adaba ba kala guda a jinsi ba nura duk abin da zan nema mun yi lawuza na rokawa in koro ba za ya yi suya albasa ba za ya manta ba duk ado da kyalle kyalle shugaba kamar zalaraba alibai jihi ya kana da iya ulama uba ni daibewa yan uwa kuɗe ba ta kalma min yi shimfiɗa ta zaunawa da tsuwar kudu da ke nema kulluwa ku ƙara buɗewa kai na kwanci tashi kai azama ka ji gargaɗin da zan yowa riƙi tsokacin da zan nema watakila za ka dacewa duniya idan kashe aho ba kashe taron zabatar ne don wutar bakan abu sakaho ki bari hari na shidan ne duniyar ga wanda diki ya taho a gizo shi ya yi ibada ne kubi duniya cikin sulhu tattala take tanayarwa magana faɗa ta hausawa ni iya ta dan kwajari ce fasa hankali ke ganewa su rika ta gaskiyar zance baka borika sarin kalwa maganar mai harshen dabauce yan ino za na fidewa yadda al'umma ke ganewa iji fa horo madayowa na dafa da kai na mai sosai ina je fa kuliya arwa dan kama wanda da ke yarfe maganar da zanyi furtawa hankuli cikin ta ba mu gaze gani na riko su matawa ba ka bori zani taulewa duniyar gana da ban tsoro al'adar gani da rudarwa wanda ya fiye ta zai makaro ya nitsan da bayan tasowa wata rana zai zamo goro har tukarsa sai aifin zarwa inda duka ya zo cikin taro jama'a su dinga kaucewa shugaban da bai da adalci ya to abun kaza ni somawa kicin da ta kamar ka zalunci ya butalar ka kai ta cutarwa ka shiga uku ka lalace ba ka mori ka zarin kalwa gyara rayuwan ka kan kamace duniyar gaba ta daurewa na shigo fagen ku yan kasuwa bangaren baza da kyalewa masu yin sai da saidawa si ta alruzo da sanyar ba to ku tuba ku yi gyarawa in kuna bidar ku yi ogalaba ku ci moriya da morarwa sana'a ta ƙara haskawa diga kashe daidai a jajirai karfuni su samu ku yi shirka a ku kai ga yanka jarirai na fata da sabayen hauka ku yi dukiya da taru farai ku waje jaba ku yi zakka ku tuba tun da saurare kan ku kai da gargarar mutuwa malamai magada annabawa ta biyar muna a hannunku duk abin da za ku furtawa ku faɗe shi ba mu sarrafa ku zaman tuma su koyarwa da ilimin da jalla ya ba ku malamin da bai tunatarwa nura zan kira shi buba in ba ku ba gida mata ga horo ma ya iso gunku da ku a yau ka zina ta ta yi tsokaci a wajen ku rayuwar ku za ta inganta in kuna gida na auren ku a gidan miji ku hankali ta hankalin ku ya bi kwantawa ko a bangaren matasa ma duba za
na tsallakewa ba san sannu ku ne za ku zama manya manya gobe bayau ba in samari sai ku sa himma ku yi tarbiya a wannan gaba ilimi ku tashi ku nema zakaran ku sai ya tarawa.